To ai shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyo. A ci gaban bidiyon mu na wancan kwana biyu kenan da suka wuce zan ce. So gashi mun gama bincike mun gano da zaka iya yin voice, bayan ka yi voice ka yi saving din bidiyon ka ya fito ka ɗora a YouTube ko kuma inda ma dai kake so zaka iya ɗora. Don haka mu je kai tsaye a cikin bidiyon. Sauti from MS Project TV. To sai yanzu gashi nan kai tsaye kamar haka, in ka shigo wajen voice ɗinka nan gurin inda nake taɓa nan zaka taɓa, zai nuno maka idan mace zaka sa ma sai ka sanya mata, idan namiji zaka sanya ma. So yanzu gashi kamar haka nan mun zo wajen voice haka, za mu koma baya ma na ga kamar abin bai ba. Yau so yanzu gashi nan kamar haka zaka shiga cikin voice ɗinka kai tsaye. Yanzu bayan ka shiga cikin voice ɗinka kai tsaye sai ka zo wannan rubutun na ƙasa shi zaka taɓa, gashi nan da yake sa wajen alama ɗin shi zaka taɓa. So kana taɓa shi kai tsaye zai kawo ka nan gurin. Da ya kawo ka nan sai ka tsaya ka yi voice ɗin da kake so kamar haka. Abin da nake so da ke daina ɗaukar zigan mutane da suka kawai nan naki masu zuwa nan gidan suna matuƙar ɓata min rai fa. Kawai dan dai ban nuna maki ba. Dan Allah wannan abin duk a daina yin shi. A samu salama tsakanina da ke a zaman mana aure. Da kin ga ke musulma ce ni ko kirista ne, wannan abin ba yi abu bane ba mai ma'ana. Idan kuma ba ki iya zama sai in sauwaƙe maki, ni in yi haƙuri in je in nemi wata. Ok, so yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani mun gama yin voice. Yanzu gashi nan muna so mu samu mu ɗora shi a gurin, to sai mu ɗan bashi lokaci kaɗan yanzu kamar haka. Mai gida ya kamata ka fara rage abubuwan da kake sun fara yawa fa, kamar abubuwan da suke faruwa cikin gari ana kuma wanzane marasa daɗi suke zuwa kunne na kwata-kwata man san jin da yau ake yana saka makunci a cikin zuciya ta ban san abin da zan ɗauka ba. So mu gashi nan muna sauraron voice ɗin Aliya, yanzu sai mu saurari wanda muka yanzu kamar haka zai nuna maka nan gurin. So yanzu idan kunna naka yake wannan abin sai ka tsaya kashe shi kamar haka. Idan ka kashe shi kawai normal sai ka koma can baya mu saurari abin da aka yi bayan ka yi voice ɗin kenan. So in wannan abin na kunna dole sai ka kashe shi sannan zai ci gaba da yi. Yanzu bara mu je mu kunna voice ɗin da muka yi. Shi ne yanzu mun saki voice ɗin da muka yi. Wallahi ɗaukan mata ɗan yi hayaniya sakamakon gurin da nake voice ɗin akwai iska sosai, amma da ka samu guri mai kyau sai ka tsaya kai voice ɗin. Na san cewa ba ki san abin da yake faruwa ba. Mutanen garin nan ba kauna ta suke. Duk da sun mutanen kawai ya sa gaba ake da al'amari su jagoro. Amma kuna kan abin da ake abin da zai zama labari da wuce. Wasu abubuwa suke ko ba labari. Ina so ina son hakan da zai sa a ce ina neman wasu ko ɗalibi sa wannan a zuci duk wata rayuwar mata mai gida ya ka. Ok, so yanzu ka in gano nan ga nan mun gama bidiyo kamar haka yadda take tambayar shi kuma yake bata amsa akan abubuwan da suke faruwa. To yanzu kaga mun gama magana voice sai dai mu je kuma yadda ake saving din bidiyo ɗin kalli. Amma kafin mu wuce ka tsaya ka duba wannan gurin saboda wasu za su samu wahala wajen tantance mace ko namiji. To gashi nan idan ka taɓa wannan gurin za su nuna wannan abin guda biyu. Idan mace kake so gashi nan zaka sa Aliya, idan namijin ne ma za ka ga sun rubuta sunan shi. So haka za ka duk wanda kake so kai voice da shi haka za ka taɓa ka danna zai buɗe maka haka. Yanzu kawai bara mu wuce kai tsaye inda za a yi saving din bidiyon. Kada ɓata lokaci saboda ban cika son bidiyo na yana yin tsawo sosai haka. Na san Allah da wanda ya kalla wannan bidiyon zai gane abin da muke nufi. Kuma sannan akwai wasu bidiyoyi masu zafi ma da za mu fara suke kwanan nan insha Allah. Wani abu nake so kuwa mu haɗa kai ku riƙa danna mana subscribe kuna mana liking, saboda liking shine abu na farko wanda idan kana yi shi za ka samu ɗaukaka. Kuma sannan wasu za su riƙa ganin bidiyoyinka, amma idan ba ku yi liking bidiyon ba za su riƙa tafiya yadda ya kamata ba. Mun gode. Yanzu bara mu kai tsaye yadda ake yin. Ke so yanzu gashi ne idan ka taɓa wancan gurin gashi inda muke taɓa da wannan jar alamar sakamakon. Ke to kai tsaye idan ka jira kaɗan za ka ga hoto da ka yi nan gurin gashi nan kamar haka. Za ka ga abubuwan sai ban nan to sai ka zo ka taɓa wannan gurin gashi inda muke taɓa da wannan jar alamar. To sai ka zo ka taɓa gurin kamar haka
ka taɓa shi. To yanzu gashi nan kamar idan ka taɓa shi zai nuna maka wannan abun, za ka ga ya zo haka 100 ya wuce kenan. Yanzu gashi nan kamar haka, kamar haka. Za mu ɗan ba shi lokaci kaɗan. Yanzu gashi nan za ka ga ya dawo baya. To zai fara ƙirgawa ne daga 1 har sai ya kai 100. To za ka yi haƙuri ne kai daga 1 har sai ya kai 100, sannan za ka yi saving ɗin bidiyon ka ya hito lafiya lau. Sannan wannan magana ta kuka ta magana ba ta fito ba sosai saboda na yi magana ne inda akwai hayaniya sosai, shi yasa magana ba ta fitowa sosai. Amma idan ma ka yi voice ɗin bidiyon ma za ka iya zuwa ma ka canza voice ɗinka a cikin editor da ka san kana haɗa bidiyo, kana canza voice ɗin ma lafiya lau. Amma dai wannan mun ɗan nuna muku ne yadda akwai bidiyoyi da dama wanda za mu kawo kwanan nan. Duka nan za mu kawo ƙarshen bidiyon, sai mun sake haɗuwa da